Hai, kanda na zabar man kino wakar duka ta kuce wakar mai samarin neja gaba ɗaya nake da buri in yi ni MD mai samarin waka. Bismillah Allah sarki, in rabana bani mai mulki, kai nake ta roƙo sarki lokacin dukannin aiki. Ya mudi a yau ma ka zo, da baitukan da yau ka murzo. Wane kake wa waka, wakar bani babba ne ku zo mu je ku yarana. To amma fa kafin waka, salati zan so in ɗauka. Kun da hana mai maka, alihi sahabu a sanya, kasa hada ta sharafa ku. Rabana da mu mai wakar gwani baba laujan zaki wakar da yau fa kan wane ne yara na kuna zane ne wakar a yau akan sarki ne yamadi ka zo fa ka zaune baba muke son gaidawa gwani fa shi dan zaki kuna kiransa shi babba ne amma na kasa na gane mukamin shi menene koko na cewa ne yan din waka ka daganta mana baba Hassan ne mana sarkin samarin neja mai samarin yan neja baba ne fa mai kyan aiki gwani ya zamo jan zaki hukunce da ni nan neja waya mai samarin neja a cikin neja kun san nufawa a nanan neja zabar mawa fa a neja sannan busawan neja kasan ɗaya ne a cikinsu ku bambanta mini inji wannan ne cikinsu ku furta baba Hassan kasan mai samari babba mai samari babba mai samarin zabarmawa kayan mai samarin fa zabarmawa ne hankanan yau sai fa ka gane yan Mudassir shi din ai ne wani dan zaki kun ce mini neja kuna ta fadin can neja wai neja gari na nan fa a neja amina na nan a neja bidda na nan a neja ikwanta gora a neja kan jima na santa a neja ku faɗa mini yara wannan aifa gari yake ne shi don in gane shi in je garin su domin gaishe shi dakata mai waka mai samarin waka so mu je yau aifa mu kai ka domin ganin samu ba ma shakka ku ba kwa shakka kun ce ganin sa da ba kwa shakka kwarai ba shakka domin shi ya wace bauna zaki ne baya barna baba Hassan mai kyawar suna mai samarin san barka mulkin ga sufa suna so haka Abdulaziz muna gaishe ka baban fa Muhammad kenan baban Salma shi din kenan shugaba na masu bulawus MD ya ce fa a yau ya gode Abubakar na ce sannunka mijin Fauziya kenan Abdullahi na ce sannunka baban Jafar aiki nan musu bawu ina gaishe ka dan malam kai yayi sannunka dan Alhaji Hassan gaishe ka ma yau mun gaishe ka sannunka Alhaji kai gaishe ka Rabiu ina gaishe ka babban direba Kano sannunka mijin fa ina ya fa kenan MD da akanta mai waka ka gaida malam Aminu gwaninmu Malam Aminu fa sannu MD
ina gaishe ka MD ka jefa ka kai gaisuwa wurin Alhaji Hassan kenan shi fa manaja ne ai Alhaji Jaji muna gaishe ka mun ce ai sannunka sani kai sannunka sani kai na babban direba kai ma muna gaishe ka sannunka sani babba da gaisuwa fa a yau fa ku mika wurin shi Umar Wasko kenan mai babban motar nan tirela fa yake ja kenan Umar Wasko ne sannan ka Umar mun gaishe ka Alhaji Abdulrahman Sanu yau mu mun gaishe ka Alhaji Abdulrahman Sanu shugaba ne na masu atamfa Basiru Mudi sannu Basiru Mudi kaya mafa sannu Zubairu muna gaishe ka Amdin waka ya gaishe ka Aliyu ta gazare sannu Ibrahim Dodo sannu manajan sarki ne na Hausawa Sarkin Hausawa sannu kai ma a yau ni na gaishe ka Wannan waka ce kan farko wakar mai samari ta farko kujiraye sauran nanan da zana gaida samari babba mai samari sannuwa shugaba fa Hassan sannunka Allah ya taya ka ka dauka amin suma amin